Saƙon zuciya. Abubakar Shinkon Waka. Saƙon zuciya za na isar ga masoyiyata wacce nake so, ta yi daban a cikin mata. Ita ce sarauniyata. Saƙon zuciya za na isar ga masoyiyata wacce nake so, ta yi daban a cikin mata. Ku kira ta da gimbiyata. Da fara farko, assalamu alaiki a bar ƙauna. In tsaye kike, don Allah samu waje ki zauna. Sako na zo da shi zan bayyana miki sirrina, duk da na san baki san wanganon bana. Abubakar Shinkon Waka nake in kiya a suna. Ɗan garin Kaduna, waƙe nake sana'ana. Yanayi ya jawo ya sa tilas in farta ƙauna. Sai ki buɗe kunne ki saurara ki ji zantakana. Tunda na ganki rannan yayi sanadi ki kwanta wa raina. A rannan ne na hange ki da ƙanwar abokina. Kun dawo makaranta kun kauce ta gabana. Shogin so ya kama ni na rasa ina zan saka kaina. Sai na sanarwa abokina, Mubarak ne aminina. Na ce masa na yi hange tare da ƙanwarka abokina. Ni tambaye ni yace shin wace ce ne aminina. Na ce da shi ban san ta ba balle ma in kama suna. Sai ya fara dariya a gona, shakurmin ka abokina. Ni zama gida za na je da na dawo zan sanar maka komai. Saƙon zuciya za na isar ga masoyiyata wacce nake so, ta yi daban a cikin mata. Ku kira ta da gimbiyata. A lokacin ya dawo gona da nan bar wayarki, farin ciki ya kama ni da shauƙin so gare ki. Sai na fara tunanin wai ta yaya za na kira ki. Na bayyana komai na isar da saƙon so gare ki. Wataƙila in yona ce in har na kira ki. Sai faɗuwar gaba nake ina nazari a kanki. Sai na rantsa idona yanzu ma na kira ki. Juwa nake ji don Allah ke mini agaji. Zuyi nake ji tamkar wani mai rangaji. Na bayyana miki komai na ba so ki ce mi ban kwana. Da ne da ke baban kwana. Ki amsa soyayya, ki karɓi soyayya ta. Saƙon zuciya za na isar ga masoyiyata wacce nake so, ta yi daban a cikin mata. Ku kira ta da gimbiyata. Nike nake so, nike nake so, nike nake so. Nike nake so, nike nake so, nike na so.